Masu kallo Assalamu alaikum. MDC Studios and Craft ke gabatar muku da shirinta mai suna Hausa Fulani. Shiri ne da ke gayyatar baƙi daga cikin Hausawa da kuma 'yan uwansu Fulani, mu tattauna da su dangane da dangantaka, alaƙar zamantakewa, kamanceceniyar al'adu da dai sauransu. Abin da muke hari shine mu farfado da kuma jaddada zaman lafiya da ke tsakani tun tale-tale. Sunana Aminu Umar Maɗaci da zan jagoranci shirin. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga ɗakinmu na watsa shirye-shirye don ku ga baƙon da muka zo muku da shi wannan satin. Ku biyo mu. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda muka alkawarta muku cewa za mu shigo cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye domin ku ji tattaunawar mu da bakon da ya shigo mana. Saboda haka yanzu za ku ji irin abin da ya shigo mana da shi. To akwai buƙatar ka gabatar mana da kanka a takaice. Assalamu alaikum yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Adamu Ahmad Muhammad. Ko za ka kwatanta mana alaƙar tarihi da kuma dangantaka tsakanin Hausawa da Fulani? To su za mu kwatanta insha Allah. Kamar yadda muka sani a tasowar mu, dangantaka da take tsakanin Bafulatani da Bahaushe kusan an tafi an zama ɗaya ne ma. Tunda a tashin yadda aka tashi da manomi Bahaushe, Bafulatani mai kiwo, za ka ga yana noma, in ya gama zai bar musu karmami su ci, su zo su yi rani a wurin domin dabbobi su masa kashi, shi kuma ya samu taki. Ya zamana ana tare auratayya, tunda yanzu duk wani mutumi da a arewacin mu na Najeriya mafi yawanci za ka samu a tarihi dai akwai inda ya haɗa alaƙa da Fulani ko ta auratayya ko ta wani wuri. To alaƙa ce wanda aka yi ta mai kyau a baya. To gashi dai zama ya yi zama, sai kuma kwatsam sai aka fara samun matsaloli tsakanin Hausawa da Fulani na tashe-tashen hankula, wasu guraren har da kashe-kashe. Ko me kake gani ya jawo irin wannan matsaloli? To a gaskiya ni a gani na abin da ya jawo wannan matsaloli shine kamar yadda ya zamana akwai yawa al'umma da aka yi, to wanda ya zamana dole sai an samu ƙarin abinci a ƙasa. Saboda yawan ƙaruwa al'umma da aka ƙaru a cikin ƙasa, sai ya zamana akwai inda ya zamana akwai taswira da ake cewa a Hausance wannan, wanda ya zamana na shanu ne wanda ya haɗa da har wajen Najeriya, wanda zai kai su ya dawo da su. Shi ne ake kira lawani ke? Yawwa lawani. Wanda ya zamana su kuma dabbobi kamar ruwa suke, yadda Allah ya musu baiwa, ba sa manta hanyar su. To kuma an riga an kassafa wa'annan wurare, an kakkasa su haka wa mutane wanda suke yin noma sakamakon al'umma da suka yi yawa. To ya zamana ana samun rikici tsakanin manoma da kuma Fulani. To sai ya zamana kuma wani abu ya shiga daga ciki, wanda ya zamana bara a iya fahimtansa ba sai an nutsu, wanda ya zamana kamar akwai wanda ya zamana su wannan shine aikinsu na hura wannan wutar rikicin domin a samu baraka, ya zamana an yi baran-baran. To waɗannan su ne problem da ya zamana, matsaloli da ya zamana suna haifar da ana samun matsala tsakanin manomi da mai kiwo, har ana samun kashe-kashe. Yanda ya zamana ana so, ko kuma in ce an ma raba wannan alaƙa ta baya din, wanda ya zamana tun da ta samu asali, wanda ya zamana in an ce Bahaushe za a ce shi ya samu ake cewa Hausa Fulani, sakamakon daɗin zama da alaƙa da auratayya da abin da ya kamata. To a ta naka ɓangaren kana ga ta wace hanya ya kamata a bi yanda su Hausawan da kuma Fulanin za su farfaɗo da wannan dangantaka da aka san su da ita? To alal haƙiƙanin gaskiya, in dai ana so a bi, dole sai mu 'yan arewa ko kuma gaba ɗaya mu haɗa kai, ba Bahaushe ba, ba Bafulatani ba, gaba ɗaya al'umma. Saboda ko da gwamnati ce ita kanta tana son agaji, ba komai za ta sani ba. Kamar yadda ya zamana ko a babi na karatu, a ce kamar a ce babin karatun doka wato law, akwai wanda za ka samu ya fi basira ta ɓangaren hujjoji wato evidence, akwai kuma mai kundin tsarin mulki, akwai kuma wanda shi petition ya fi gogewa a kai, akwai kuma wanda shi criminal law ya fi fahimta, ya fi ƙwarewa a kai. To haka zalika a cikin al'umma kowane mutum yana da nashi gudumawa, akwai inda ya ƙware. To akwai ƙwararru wanda ya zamana a Hausawa akwai su, haka a Fulani akwai su. Dole in ana so a haɗa kai sai an samu zama dattijai da kuma shugabanni da kuma sarakunan gargajiya da malamai. Dole ne sai an samu haɗaka mai kyau da kuma samari
da al'umma gaba ɗaya a koma kamar yadda ake da. Dole ne akwai abin da ake kira wai teburin sulhu. A je a yi sulhu a fahimci juna domin a kore wasu al'amura da ya zamana wasu sun jefo ciki. Domin dole akwai ra'ayi wanda ya zamana wasu sun shigar da shi domin samun biyan bukatunsu. Wanda ya zamana yanzu har akan fara cewa a'a Bafulatani kaza Bafulatani kaza. Ana samun duk wanda ya ce al'ummarsa dukkanta babu wanda yake wani abin da ba daidai ba to ba ta da yawa ne. Kowane ne shi. Dole ne ana samun gurbi a cikin kowane yare. Sai dai na wasu ya fi fita kuma ya zamana bara a ce wannan al'umman Fulani suna da yawa a ko'ina. To shi yasa aka fi ganin nasu, kuma akwai masu wani ra'ayin cewa su raba kayan al'umman nan biyu. Wanda ya zamana idan suka raba ta akwai wani ɓangare da suke so su cimma in suka haɗa faɗa tsakani. To dole ne mutane su tsaya su kula bisa ga wannan lamari. Akwai wanda ya zamana suna da abin da ake cewa interest a cikin wannan lamari. To dole ne mu tsaya mu lura mu gani. Ko da wani abu da ake cewa ana yi a jeji da sauransu amma kuma akwai masu kawo musu wasu abubuwa da ana ganin su a Facebook da waye za ka ga Bature ya zo yana hotuna da su, ko kuma ya zo ya sauke bindiga da sauransu. To duk wannan abu ne wanda ya zamana mu 'yan ƙasa ya kamata mu fahimta cewa ba saniya ba ta haihuwar bindiga. Dole ne akwai wanda yanzu ko mu da muke cikin gari nan an ce harsashi ma mu nemo shi an haɗa mu da aiki. Ta ya za mu fara? To ya aka yi wanda yake jeji har ya samu? Dole yana da ubangida, yana da wanda ya ɗaure masa gindi. To ina so mu tsaya mu yi amfani da basirarmu mu yi zurfin tunani akan cewa akwai wanda ya zamana su suna da nasu abin da suke so su cimma. Musamman akan al'ummarmu na Arewa wanda mu muka fi yawa wannan Hausawa da Fulani ɗin. To wannan shi ne abin da ya ja. To ita ɓangaren ita gwamnati fa, kana ga gwamnati wace irin rawa ya kamata ta taka wajen sanya hannu ganin cewa ta cimma wannan zaman lafiya da aka san Hausawa da Fulani a kai, da yanzu ake ƙoƙarin, ko in ce yake ƙoƙarin kuɓucewa a hannunsu? Wace rawa kake ga gwamnati ya kamata ta taka don farfaɗo da wannan zaman lafiya? Gaskiya akwai rawa wanda ya zamana gwamnati za ta iya takawa, musamman tun da ita gwamnati tana da ƙarfin yin abubuwa da dama, wanda ya zamana Allah ne kawai ya fi gwamnati ƙarfi. Tana da gudunmawa da za ta bayar da ɓangaren tsaro, da ɓangaren kuma haɗa kan al'umma da ɗaukan nauyi a ga yadda za a yi a haɗa kai. Wannan dama tun da an ce government and the people, wannan gwamnati da jama'anta. To ita dama gwamnati ta kowa ce. Ba musulmi, ba Christian, ba pagan, ba waye, kowa nata ne. Ita tana mulki dama, kuma an ce ka samu mulki to kowa naka ne. Ba zai kasance ka ce ba na son wannan ko ba na son wannan ba. Kuma nauyi ne a kanka. Dole ne ka tsaya ka yi abin da ya kamata domin ka ga kai ma an yi alfahari da kai a ƙasarka. Tunda alkawari kai ka yi rantsuwa cewa za ka kare wa mutane rayukansu da dukiyoyinsu. To yana da kyau ita gwamnati akwai mutane wanda ya zamana mun san su, wanda sun sani, wanda su Hausawa ne, sun san wannan abincin tale-tale. Akwai kuma Fulanin duka. Akwai mutane waɗanda mun san su, wanda ya zamana a ɓangaren Hausawa akwai su, a ɓangaren Fulani akwai su. Wanda ya zamana dattijai ne, sun ga jiya sun ga yau, kuma sun san tarihi, kuma suna ba da gudunmawa sosai. To aƙalla ba a ƙasar ba in aka samu irin waɗannan mutanen za su ba da kyakkyawan shawari har zuwa a zo ga yadda za a yi gwamnati ta kira mutanen nan duka biyu a samu a tattauna. Kuma an tattauna za ta ba da dama a samu a fahimci juna ta kowane babi. Kuma ita ƙasa kanta za ta samu ci gaba in aka ce al'ummanta suna ƙara samun dangantaka da fahimtar juna. Saboda dukkan wani abu Hausawa suka faɗa a karin Hausa suka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. To wannan shine abin da tsare-tsaren da gwamnati ya kamata ta bayar domin a kula da kowane ɓangare. Ba wai mu duka 'ya'yanta ne tunda mu 'yan ƙasa ne. To dole ne ta kula da mu. Wannan hakkinmu ne, kuma hakkinta ne. Tunda mu ma 'yan ƙasa ne kamar kowa. To wannan shine abin da ya kamata a ce an yi shi a gwamnatance. Gwamnati tana da damar da za ta ba da wannan gudunmawa domin a fahimci shiri. To Malam Adamu mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, da fatan nan gaba in mun gayyace ka za ka samu shigowa.
So masu kallo da sauraron mu ba sai an gaya muku ba, da ganin sa dai kun san Bafulatani ne. Kun kuma ji irin batutuwa da ya zo mana da su. Sai ku kasance da mu wani sati domin ganin bakon da za mu shigo muku da shi. Mai yiwuwa mu shigo da Bahaushe ko kuma wani Bafulatanin dai ya sake shigowa, tunda dai buƙatar ita ne a gudu tare a kuma tsira tare. A madadin bakon namu sai abokan aiki, ni da na gabatar nake ce da ku bisalam. Amma kudu me bera gare Allah.